Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar galin laushi babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya amanar dantanan tawe Allah rabbana da famin aliyu gani zan kai sago kullum kai kake mana ba gajiya kuma kai nake da daroko yau ma gani na kuma dawowa Allah da dan wani koko waka ce na dauko zama gwanina daga Hajji Aisha ya mai saita da kannin lamarina daga Hajji Aisha tutar mulki kare da damin kai ke mannu ba wani ne ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya To jama'a salamu alaikum farko sallama ce zan yi ya kike ya kake ya kuke aliyu na zo da ganguna yan yayi wakar basaraken gwarzan nan bujimi da ke ta tsumani dodan nan da baya shiri da macuta daga Hajji Aisha zakin nan da ke firgita magauta daga Hajji Aisha duk mai ta gama da nufin Allah ba zai ki albarka ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya to kuma tsa ku bani guri yara na gano mazajen gaske mai girma Muhammad Salakuti gano ya na duke cike da girmamawa na zo har fadar kan makawake ka zama amaliya ko da basu so ba daga Hajji Aisha mutumin zaki kake ba ai ma wasa ba daga Hajji Aisha jirgi ɗau mutum ɗau kaya ka kai babba ba yaro ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya rigiji gabci babbar gayya ka zama mikiya mai hange sharrin masu sharri ko sun kulla kai ka kwance zargi ne ba bobo Muhammad Salakuti daure dage gwani na Alhaji Adamu Yusuf Gatti daga Hajji Aisha ana sukar ka gashi kana da karko daga Hajji Aisha tun daga kama Allah ka buwa da uba baka koka ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya kai ne je kai ne har yau kai ka zama babban oga mahadi mai dogon zamani Muhammad to sai yaya suna ji suna kallo da ido nasarar ka za ta rubanya sauro kakke mai hana giwa bacci daga Hajji Aisha Hado a ruwa Allah ke baka abinci daga Hajji Aisha zaki mai kashewa kai na nama baka san mushe ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha ga dan amanar dantanan tawe babba ba yaro ba namijin duniya Muhammad Salakuti babbar gayya zaki an yi turmin zarya an goga ba su yi nasara ba sara sassakar dan gamji ba zai hana shi ya yi tsiro ba isan makonsa a can ka kwanna ce musu kam ba za su iya ba ko ta ina su kai ne gaba gwanki daga Hajji Aisha kai Allahu ne ya azaka mataki daga Hajji Aisha Allah ke tare maka yaki babo ka ba malam ba mai raba gardama nan Nuratu da Maryam daga Hajji Aisha
ba roba ba. Kun girka ke karfan jirgi uba gana na baka kasa ba. Kura maganin bai kwarin kai a buga ba zai jure ba. Kowa ja ka ba zai zama gwani ba. Daga Hajji Aisha, Kai nisan da wasu ba su yi zato ba. daga Hajji Aisha, Mai birni da ƙauye ko ta ina sunan kawai ɓoye ba. mai raba gardama nan Nura da Maryamu daga Hajji Aisha. Ga dan amanar dantalan tawe babba ba yaro ba. Namijin duniya Muhammad Sulhu tiki babbar gayya. Kaki na ku rawani na ku ba zan yi shiru fan kyale ba. Ni sai na faɗa Muhammad kaka babba ba yaro ba. Kuɗi na kuje kaka shashanan ka ba za a ma burki ba. Yusuf gaddu kuma amanar gali. Daga Hajji Aisha, Na gwamna zulum kuma ka zama babban gwanki. daga Hajji Aisha. Ku ne masu fulato ko an soko an kifa wasu ne ba. Mai raba gardama nan Nura da Maryamu daga Hajji Aisha. Ga dan amanar dantalan tawe babba ba yaro ba. Namijin duniya Muhammad Sulhu tiki babbar gayya. Dole mu gaida Muhammad dai kura kake baki bude. Gado da miyagu duk wata hanyar masu cuta daɗe. Hanyar gaskiya ka nufa kowa ya saka ka cuta bauɗe. Baban Abbas da Fatima babban sarki. Daga Hajji Aisha, Baban Umaira zana kira ka gwanina. daga Hajji Aisha. Ɗan Alhaji Awwal layin zana babba ba yaro ba. Mai raba gardama nan Nura da Maryamu daga Hajji Aisha. Ga dan amanar dantalan tawe babba ba yaro ba. Namijin duniya Muhammad Sulhu tiki babbar gayya. Sakon al'umma suka ce a faɗa maka sun tsaya sun lura. Muna mata yi na siyasa in ka gama ka nema kujera. Domin duk alamomi sun nuna kana da san asarara. In ka gama aikin ka gobe ka dawo. Daga Hajji Aisha, Siyasa yanzu irin ku muke yin nema. daga Hajji Aisha. Maso al'umma ne kai domin halayyar ka ba mu ga tabo ba. Mai raba gardama nan Nura da Maryamu daga Hajji Aisha. Ga dan amanar dantalan tawe babba ba yaro ba. Namijin duniya Muhammad Sulhu tiki babbar gayya. A sana'ar da kake baka karɓi kuɗin wasu kaje kalabe ba. Sannan an yi kiyasi da harkar ka baka karɓi cin hanci ba. A Najeriya kuma babu state ɗaya wanda baka zauna ba. Ko a ina baka yi baki na hali ba. Daga Hajji Aisha, Duk inda ka tashi al'umma ba su so ba. daga Hajji Aisha. Kowa naka banda barawo banda munafiki da miyagu. Mai raba gardama nan Nura da Maryamu daga Hajji Aisha. Ga dan amanar dantalan tawe babba ba yaro ba. Namijin duniya Muhammad Sulhu tiki babbar gayya. In zan kwanan na bayanin Muhammadu ba zai yi in kare ba. Domin shi ruwan dare ne da ya zagaya duniya sai babba. Alkhairin Muhammad cikin ƙasa ba inda bai zaga ba. Yi mini uziri nan zamban kwana. Daga Hajji Aisha, Waƙar nan da na shirya magwanina. daga Hajji Aisha. Aliyu dan ƙauyen waƙan birnin Jos bana gudun tushe na. Mai raba gardama nan Nura da